Kungiyar masu yin burodi ta kasa ta tsunduma yajin aiki na gargadi a duk fadin Najeriya. Matakin da suka doka domin nuna rashin jin dadin su akan karin farashin alkama, karin harajin da ake karba gare su na shigowa da alkama da kuma karin kuma kudaden da hukumomi ke ansa gare su idan za su sabunta lasisin su da sauransu. Akan haka ne wani ma labaran NTA suka ziyarci wasu gidajen burodi da ke birnin Kebbi domin ganin irin cewa koda gidajen na burodi sun shiga su ma cikin yajin aikin. Amma binciken da NTA ta yi ya tabbatar da cewa gidajen burodin suna nan suna gudanar da ayyukansu, wanda ya nuna cewa dai gidajen burodi a jihar Kebbi ba su shiga wannan yajin aikin ba. Mu dai ba mu sani ba, ko ba da mu ba, dan ba ma cikin kungiya. Saboda mu ya fahimta mu shine zuwa yajin aiki to tamkar karin wani bane na akan wani bane. Ana kukan babu, ana kukan karanci da matsalolin rayuwa ga sunan. To idan mun ka ce a ta yajin aiki to su masu cin biredin to su ida hwaɗuwa su mutu Najeriya ta kare kuku ayyaya. Sannan kuma na biyu ba kayan gidan bread ɗin sun ka kare kuɗi ba, hatta takin zamani ya kare kuɗi. Amma ba mu ji mai gona ya ce to bana bannuwa ba saboda taki ya kare kuɗi. Hali ya bi saboda ka mu ma hali na mun ka bai ta kama din mu duka waye wata biyu da mun ka sai fulawa naira 22 da 500 ba, amma ana ba wata biyu fulawa ya kai 29, shuga 27 da 500 mai ya tsada. Abubuwa hada bire da su yi tsada, ga fulawa, ga bota, ga shuga, ga nutmeg, ga sauran abubuwan. Gwamnati ta shigo cikin lalurar ka ta taimaka ma mu ta taimaka ma talakawa. Saboda komai sai da gwamnati za a yi, idan suna iya subsidizing fulawa ko harkan alkama ya sauki, saboda mutane su saya biredin. Ko mun yi biredin ba za mu ci shi ba, dole talakawa za su ci. Ana fatar ganin cewa dai farashin na alkama ya yi ƙasa, wanda hakan zai sa shi ma farashin burodi ya sauka domin masu sayan burodin su samu sauki a rayuwarsu. Abdullahi Umar Illalu, labaran NTA.